Assalamu alaikum. Dala muna tambayar gidan malam mai kambalto. Malam mai kambalto. Kaga, zo mu je ina tunanin na san shi. Na san shi sosai kuwa. Zan je sai masa magana in ya so sai in ya ce ku shigo ko kuma zuwa zai duk dai abin da ya faɗa min za ka ji. To shi ke ba matsala. Tsakanin dan adam da kuɗi, sai kana da kuɗi. Tsakanin dan adam. Ja! Alaikum salam. Baba, Kai, ina ka shiga ne? wallahi na je ɗaukar ruwa ne. Ita ma wannan ja'irar ku ni fa abin da ma nake so. Ina suna so. Da kuɗin filin zan baka wancan kayan nawa. A je a wanke amma yanzu abin da nake so. Ka je gurin mai wannan shagon ka ce ya baka ka zo ka wanke mu. Wannan ja'irar ma na ga ta je ta bata kayan da fitsari. Ka je ka wanke su. Me ya kai ne me Wasu baki. baki? Wai dayan. Wai na an ce gwamna. Gwamna? Na kace ko kuma na bakin titi? Shi ne na shi. Ai da babana can ba shi da ko biyar. Ya bani Isra'ila zukuru mai Allah kai ne mai girma gwamna ko? Barka da zuwa. Ai an bani labarin ka. Na kawo shi saboda bukatun zaɓe da muke fama da shi. Shine ya ce aka ba da labarin wani babban malami a labarin ka kenan. Shine aka ce ya rako shi wajen ka. Insha Allah matukar zaka bi duk dokokin da naka sa to zaka ci zaɓe cikin kwanciyar hankali. Mu in na yi aiki to ba a cika samun matsala ba. Fata na dai ka bi duk wata doka da zan samu. Ka rabu da talauci. Talauci yanzu ma ko dan ka ganna irin wannan kananan gida iya taku ne. In je an bu mataki to kar ma kana tunanin wai za a samu wata matsala. Ka gane ha kina wannan wani shashanci ne. Wannan fa da kike gani gwamna ne mai jiran gado. Ba ki da hankali ne? Gwamna mai jiran gado a hakan? To wallahi ba za ka ci ba. Wato ma jiran gado kake ka hau kai dame kai bacci. Jiran gado zalunci kenan. Duk dan siyasar da kaji an ce ina jiran gado azzalimi ne. Oh, dama kun hau karagal mulkin bacci kuke yi. Ba mamaki shi yasa na ga Najeriya ta ki gyaruwa. Kidnapping, Boko Haram, aji kun ce corona ma hada season 2 ko? Hakan Yamin. Dan bakin ciki.